Na za a je ne? An aike ni nan titi ne. Da kanas ta Kano na taso in zo gurin ki. Na ga daga ganin gidan ku yau ba ragon sallah. Wai ka sani wallahi. Yara aikin nan da ke ji na da kawai a sai miki raguna. Baby. Na mai ragunan nan. Ba a ji daɗi. Malam mai ragu. Alhaji ya kai. Guda hudu ne ke so sai na cika gidan siyarin yannan da raguna. Wallahi na cika. Wannan ai normal. Wannan yayi ba kenan. Normal wannan ba kashi gefe. 35. Ba kashi ba kashi kudu ba kashi. Wannan ba yayi ba? Wannan ma normal. To shi ma 35. To wannan hada nawa kenan? 70. 70. Ba shi kudin na ce. Ba shi kanki. To haka muka yi da kai da zaka ce in bashi kuɗi? A wallahi. Malam ba rago ya faɗa maka. Rago na zo siya. Amma kai